أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساتين دي وچي مني كراتو أرزوا كرشن سورة عبس تو يو إن شاء الله زام شيكا تشكين سورة التكوير سورة التكوير إتما سورة مكية kamar yadda kullum muke maimaitawa cewa duk lokacin da aka ce sura makiyya ce to galibin darasin da suran take karantaswa karatu ne akan abin da ya shafi tauhidi abin da ya shafi kadaitakar Allah cancantar Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya cusawa mutane aqida a cikin zuciyarsu cewa akwai makoma suratul takwir tana dauke da wadansu manyan darussa guda biyu darasin farko shine haƙƙaƙawa bayi magana akan tashin alƙiyama tashin alƙiyama gaskiya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a cikin hadisi wanda al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi yace duk wanda yake so ya kalli yanayin alƙiyama da yadda za ta faru yace ya karanta suratul takwir suratul takwir wani abu ne da Hausawa suke cewa ana tauna dutse ne don a ba mu aya tsoro. Suran ta tattauna ne akan yadda duniya za ta shiga halin kakanikayi a lokacin tashin alƙiyama. Masifar da za ta faru a tashin alƙiyama sai ta taba sama, sama sai ta jirkita a sanadiyar tashin alƙiyama. Masifan tashin alƙiyama zai taɓa wata, zai taɓa rana, zai taɓa bishiyoyi, zai taɓa dabbobi. Babu wani abu da Allah ya ajiye a bayan ƙasa face sanadiyar tashin alƙiyama abin sai ya jirkita, ya garwaya. Amma fa ba don shi aka yi tashin alƙiyama ba. Ba don shi aka yi ba. Sama ba don ita aka yi tashin alƙiyama ba. Allah ya yi setting wannan rana na alƙiyama ne. Yace yana so yayi magana da mutane da aljanu a wannan ranar. To amma tsayuwar wannan inin zai shafi rana, zai shafi wata, zai shafi dabbobi, zai shafi sama, zai shafi ƙasa, duk abin da ke bayan ƙasa sai ya shiga halin kakanikayi a sanadiyar tsayuwar wannan rana. Amma su ba don su aka yi ba. To kaga in aka ce maka ga halin da sama za ta shiga, ga halin da ƙasa za ta shiga, ga halin da duwatsu za su shiga, ga halin da bishiyoyi za su shiga, kuma ba don su aka yi inin ba. To ai kaga kai da aka yi inin don kai akwai magana. Allah ya ware wannan rana ne su kutum da guda, ya ce yana so ya gana da bayi a cikin wannan rana. Kuma ba wani abu da a yi ba. ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ليجزي الذين أساءوا بما عملوا الله يجزي كوي ذا أسأني دون ساكا موطن دسوكي ممونا أيكي دا ممونا أيكي ويجزي الذين أحسنوا
bilhusna a saka mu wadanda suka kyautata da kyautatawa to wannan rayuwa da muke yau da gobe ka je aiki ka dawo ka je kasuwa ka dawo shi za a yi lissafi in an tsayan sai a maka sakayya akan abin da ya gudana a cikin wadannan kwanaki Allah ya samu dace Allah ya albarkace to sai Allah ya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت الله مدعوك كين سركي يتي بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت Allah ce idan aka disha shi hasken rana yau aka waye gari ga ku ga rana amma rana ba ku gaske Allah ce ya da idan shamsu kuwirat Allah ya ce idan aka tafiyar da hasken rana aka disha shi ta abinda take ba ku na amfanin haske Allah ya ce yau an waye gari an disha shi wannan hasken Allah ya ce wani hali za ku samu kanku a ciki wa idan nujumun kadar Allah ya ce taurari su ma idan suka yamutse suka gurbace suka tarwatse abinda suke bayarwa na haske da kyalle Allah ya ce babu shi Allah ya ce shi ma yayi dakwai kaga Allah yayi magana akan abin da ya shafi rana yayi magana akan abin da ya shafi taurari duka yana gaya mana akwai wani yanayi da waɗannan halittu za su karba a ranar alkiyama Allah ya ce to ku kalli yanayin idan har su sun kasance a cikin wannan hali Allah ya ce to ku yaya za ku samu kanku a wannan lokaci idan shamsu kuwirat idan rana Allah ya ce aka tafiyar da haskenta yau ga rana babu haske Allah ya ce to kai lissafi mana yaya rayuwar za ta kasance a wannan lokaci wa idan nujumun kadarat Allah ya ce taurari idan suka gurbace suka lagube suka lalace suka tarwatse Allah ya ce me zai faru da kai a wannan rana domin abinda Allah ya aje wa bayi na aya akwai rana da wata suna ta kai kawai to wannan kai kawon shi ma Allah ya sa mishi wahayi shi ne a suratul luqman yake cewa ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل إن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون بصير الله يتي ألم ترى أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل Allah yace kai ne karatu ko sauraron karatu Allah yace baka ga yadda Allah ke shigar da dare cikin ini kuma da yadda yake shigar da ini cikin dare ba ai yadda dare ya shigo mana yanzu ba kamar yadda ake canza layin wuta aka canza ba muna cikin inin wannan zai sadado sai ya shigo ba za ka gane dot lokacin da wannan ya fita wannan ya shigo ba to idan muna cikin dare ma haka wannan zai sadado ya shigo cikin wannan wasakhara shamsa wal qamar Allah shine ya hore rana shine ya hore wata kullun ay kullu wahidin minhuma Allah yace kowani daya daga cikin su rana da wata yajri yana gudana ne ila ajalin musamman zuwa ga wani lokaci kayyadadde wannan lokacin shine lokacin tashin alkiyama idan aka isa lokacin da za a yi tashin alkiyama rana ta daina aiki wata ma ta daina aiki kullun yajri ila ajalin musamman kowani ɗaya daga cikin su yana gudana ne yana kai kawo ne zuwa ga wani lokaci kayyadadde to wannan lokaci kayyadadden shine lokacin alkiyama daga lokacin da aka tada alkiyama rana aikin ta ya kare wata aikin sa ya kare taurari aikin sa ya kare shine Allah ya ce fa idza bariqal basar fa idza bariqal basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar yaqulu lin-insani yawma idzin ayna al-maqam kalla la wazan kalla la wazan
ila rabbika yawmin musaffa Allah yace fa idha barikal basar Allah yace idan gani ya dimauci ya gigice lokacin tashin alkiyama kowa zai kidima kowa zai rude Allah yace fa idha barikal basar lokacin da gani ya gigita ya dimauta wa khasafa alqamar Allah yace wata ya kisbe ga wata amma babu duhu ga wata babu haske ga wata amma duhu wata yake bayarwa wa jumi'a ash-shamsu wal qamar Allah yace za a hada rana da wata a dishashe su baki ɗayan su hadisi al-imam al-bukhari ya fitar annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ash-shamsu wal qamar yukawwarani yawm al-qiyama da rana da wata duka za a hada su a shafi hasken su a ranar alkiyama ga sunan amma babu haske shine wa jumi'a ash-shamsu wal qamar za a hada rana da wata Allah yace Allah gubar da su a tafiyar da haske da suke bayarwa ka san idan ba ranar alkiyama sunnar Allah ce da ya tsara rana da wata wani abu ba zai taba hada su su yi bracket ba shine ma'anar ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ Allah yace lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar Allah yace ba zai taba yiwa ga rana ta riski wata ba a ce wata rana sun hadu Allah yace ba zai yiwa ba amma idan an yi tashin alkiyama yace wa jumi'a ash-shamsu wal qamar hada su da ai a waje ɗaya a musu hukunci Allah yace idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu kadarat wa idha an-nujumu kadarat shine ma'anan wa idha al-kawakib intasarat da su tarwatsi inda kake ganin sunan babu su Allah yace to lokacin da hakan zai kasance Allah yace kai a wani irin hali zaka samu kanka a wannan ranar wa idha al-jibalu suyirat Allah yace kuma duwatsu idan su ma aka nike su aka tafiyar da su aka shudar da su babu alama su ba ga duwatsu kuna gani ba akwai dutsen bi ma akwai dutsen bule kanin duwatsu irin haka za a zo a waye gari ranar tashin alkiyama babu dutsen da tudunsa ya kai tudun rayuwa ويسألونك عن الجبال فقل ينصفها ربي نصفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمرا ويسألونك عن الجبال الله يتي سنة تنبين كجميل الدواء إذن أني تاشن القيامة يا يدواء داس سامو كنسو فقل الله يتي كتيمسو ينصفها ربي نصفا ubangijina zai sheke su shekewa yadda kura ke tashi haka dutse zai labude ya lalace shi ma ya bi bayan kasa fa yadaruha qa'an safsafan sai ya bar inda dutsen yake dandalamin fa ba komai akai Allah ce la tara fiha iwajan wala amta ba za ka ga wani kwana ko wani tudu ba iya kallonka iya inda zaka kalla idan ganin ka zai iya kallon cikin garin Gombe daga nan inda muke zaka iya kallon cikin garin Gombe la tara fiha iwajan wala amta duka duniya an yi ne gobe eh a lokacin ne dan adam wayan sai ya kai ya qulul insanu yawma idin aina al mafaz sai ce ta ina dan gudu kalla la wannan Allah ya ai ba a gudu ba ila rabbika yawma idin al mustaqar ai zuwa ga ubangijinka matabbata take nan dai gaba ga Allah anan da ka tsaya a maka hukunci kuma a tafi da kai inda za ka kai amma gunda za a gudu babu shine qulul insanu yawma idin aina al mafar mutun zai ce ta ina zan gudu babu gudu a suratul kafi yace ويوم نسير الجبال ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم ولم نغادر منهم أحدا ويوم نسير الجبال الله يترانا دزام تفير دوس منكس مديد تاسو دبائن وترى الأرض بارزة أي زاهرة لا يستروها شيء zaka ga duniya open ba abin da ya tare
daga nan har iya inda ka sani babu wani abu da zaka gani ko danga ya sha makance bayan kasa duk inda mutum yake iya ganin ka anan da ka ganshi sai dai in ganin ka ba zai kai kansa wannan ita ce gaskiya alƙiya a cikin suratul nan da yake cewa watar aljibala tahsabuha jamilata wa hiya tamurru marra saha wa hiya tamurru marra saha sana allahi alladhi atqana kull shay'in innahu khabirun bima taf'alun wa tara aljibala tahsabuha jamilatan allah yace zaka ga dutse allah yace sai ka dauka a sandare yake yadda ka san shi allah yace sai ka dauka haka yake za a iya taka shi a hawa wa hiya tamurru marra saha Allah ya ce amma narkewa yake irin yadda gajimari yake narkewa yadda kaga kankara yake melting ya lalace ya dawo ruwa Allah ya ce dutsen da ka gani haka shi ma yake Allah ya ce to idan wannan abin ya fara faruwa Allah ya ce ta ina da ku sa kanku a wannan rana jama'a mun fahimta lokacin da wannan abin zai faru wani abu ne ake gaya maka wata fitina ce za ta faru a duniya wannan fitinan saboda zafin fitinar zai sa dutse ya lagude ya lalace ya narke saboda wannan fitinan kai kuma mutum da kake da jini da nama yaya zaka kasance a wannan rana kaga ai abin lissafi to dan Allah ya ba mu sifofi na yadda alkiyama za ta tsaya da irin yanayi da dukkan halittu za su samu kansu a ciki da tsarin da duniya zai samu kansa a ciki da jirkitan da tsarin duniya zai karba a wannan rana kaji yadda rana za ta kasance kaji yadda taurari za su kasance kaji yadda duwatsu za su kasance to sai Allah ya ce wa idha al-'isharu 'utilat wa idha al-wuhushu hushirat وإذا البحار سجرت الله يتي وإذا الإشارة أطلت إذا الراقمة da suke da tsoffin ciki Allah ya ce aka sake su ga lala babu mai kula da su kuma babu wanda yake bukatar su Allah ya ce ya da ku samu kanku a wannan rana shi balarabi ya san me aka fada a cikin wannan domin bai da wani abu a duniya da yake da kima kamar raƙumi al-isharu jam'i ne na ushara ushara ita ce raƙuma da take da cikin da ya kai wata goma take dabda ta aihu to babu raƙumar da take da daraja abun balarabe irinta al-ishar jam'i ne Allah ce wa idhal isharu idan garke garke na raƙuma masu tsoffin ciki suna dabda da su aihu Allah ya ce uttilat aka sake su babu mai kiwo masu raƙuman ba su da bukatar raƙuman waɗanda ba raƙuman su bane su ma ba su da bukatar raƙuman ga raƙuman nan suna yawo kai aka ga yawo balarabe wannan ya san ranar ranar fitina ce idan kana so ka fassara wa idhal isharu utilat kamar ka ce fulani ne da suke da garken shanunsu a jeji sai wata masifa ta taso sai suka yi watsi da shanun suka tafi a gonsu ka san abin da ya kai ba fulata ne haka abin ya kai garken shanunsa ne saboda ya kula da waɗannan shanu saboda ya lura da waɗannan shanu ba platinum da yake kiwo ya ƙi karɓan gari garinsa garin shanunsa inda shanunsa za su zauna lafiya nan ne garinsa yau sai aka ce waɗannan shanu ga su da ciki dukkan su garke garke da su aihu ya yi watsi da su ya tafi abinsa wadda ba shanunsa ba shi ma bai da bukatarsu Allah ya ce idan wannan ranar ta zo Allah ya ce to ya yi dakwai idan ma aka ce ka ba shi misali wannan ranar ko albashi ake a ranar baraka da ka ba mu albashi don ba ka da bukatarsa kuma ba zai maka amfani ba shi ma albashin aikinsa ya share kuɗi da mota a ranar aikinsa ya share duk an dakatar da zuwa aiki Allah ya ce wa idhal isharu utilat idan raquma da suke da tsoffin ciki Allah ya ce aka sake su babu mai kiwon su babu mai kula da su masu suma ba su da bukatar su sai Allah ya ce wa idhal wuhushu hushirat idan kuma dabbobin da suke bayan kasa suma aka tara su domin a yi musu hisabi Allah ya ce to kai mutum da kai laifi me zaka ce a ran al-wuhush dukkan dabbobin jeji za a tara su
dukkan dabba da yake tafiya a bayan kasa wanda ba mutum bane ba za a zo a tsaye da shi a gaban Allah shi ma a mai shari'a annabi yace idan ka taba ganin ragon da yake da kaho ya tunkuri tinkiyar da bata da kaho a gaban ka annabi yace za a rama mata balle kai da kace ce wani ba tinkiya ragon da ya tunkuri tinkiya annabi yace a gaban ka kana gani za a rama mata kana jin don ka cuci matarka ba za a rama mata ba don ka cuci masinjanka ba za a rama mishi bane don ka cuci yaron gidanka ba za a rama mishi bane wa idhal wuhush hushat dukkan dabbobi za a tara su da su da afara wannan arama mishi abinda wannan ya mishi wannan arama mishi abinda wannan ya mishi kai kana kallon hukuncin da ake yi ka san dai aida so kanka eh annabi ya ce ita zulm fa inna zulm zulumatu yawm al-qiyamah ka kiyayi ka cuce ka kiyayi wani ya bi ka bashi na zalunci dukiyarsa ko mutuncinsa ko jininsa aje a ce za a tsaye da kai akan wannan koran da ya isa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah annabi ya ce sai kun mai da hakoki na masu su a ranar al-qiyamah da ka mai idan ka karbi aron biyo na wani abokin aikin ka baka miyar ba da ka miyar wallahi tallahi da ka miyar a ƙarshen an ma Allah ce inna anzarnakum azaban qariba inna anzarnakum azaban qariba يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا الله يتي إنا أنذرناكم عذابا قريبا الله يتي إنا قرقبينكو إنا جنكننكو دوات عذابا دزاء أموكو إتقوانا من الجلال إنا أنذرناكم عذابا قريبا الله يتي منا قرقبينكو منا جنكننكو دوات عذابا دزاء كي تبس دئتا Allah yace kurkusa kurkusa ba nisa ba yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu randa mutum zai kalli tarin laifinsa Allah yace ya ga abinda hannunsa ya gabatar mishi na mugun aiki wa yaqulu kafir sai ya ce ya laita ni kuntu turaba ina ma da na kasance turbaya a lokacin Abdullahi dan Abbas ya ce bayan an yi hukunci tsakanin dabbobi duka wa idhal wuhush hushrat an tara su an yi hukunci Allah sai ya markade su ya rikidar da su sai su koma kasa wanda yake sai ya ce ina da nima a ce in zan kasa ai shine a suratul nisa yake cewa yawm idin ya waddu ladina kafaru wa asaw ar-rasula ladina safaru wa asaw ar-rasula lahu tusawwa bihim al-ardu wa la yaqtuluna allaha hadika yawm idin ya waddu ladina kafaru wa asaw ar-rasula wadanda suka kafirce ma Allah da wadanda suka sadi manzon Allah Allah ya ce a ranar da su goye lahu tusawwa bihim al-ardu da kasa za ta baje da su ma Allah ya ji kamar Abubakar Mamudu yace yadda mutum yake so ya rayu a duniya yadda dan adam yake da jarabar rayuwa kaga an je lahira dan adam na roko a kashe shi dan adam yana roko a kashe shi yace dan adam ya ga abin ba dama ka san in mutum suka ne so roki maliku wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuka liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun wa nadau ya maliku da su yi kira su ce ya maliku maliku shine mala'ikan da yake kula da wutar jahannama baki da shine babban mala'ika da yake kula da wutar jahannama da mala'ikun da suke kasance baki da wa nadau ya maliku sai su kira shi su ce ya maliku liyaqdi alaina rabbuka ubangijinka ya halakar da mu ya kashe mu ya musuke mu gaba daya kada sai ce innakum makisun zama da kai babu mutuwa la ya mutu na fiya la ya Allah ke ba mutuwa kuma ba rayuwa ne da amin shi yasa imamu sau yake cewa kai ado wa karatunka da kanka kar ka yi wa kanka ado da karatunka
karka dauki karatu a rubutuwa karka dauki ana cinewa da karatu ne mun aljanna ake shi bambancin physics da karatun alqur'ani sura in an karanta qur'ani ba sura Allah qur'ani ka bi physics din ka bambancin da aka bambanta alqur'ani da karatu kowanne iri ko makanikanci ne bambanci wannan yakan haifar da tsoron Allah mutun ya tsare kanshi daga wuta wancan kuma abinci kawai zai ci to idan kuma kai wannan karatun kuma ka gagara tsare kanka daga wuta me bambanci sabanci ba saboda shi karatu ba wai abin ado bane a gurge a ana rera ya shi a ba wani abu bane kawai kai kokari abinda ka koya kai aiki cinyewa shine a ce kai dan aljanna cinyewa shine a ce kai dan aljanna wallahi baka cinye ba duk yadda ka iya yi irabi mai tsara shi da aljanna Allah ya sanar da shi wa idhal wuhushu hushirat Allah yace idan dabbobi baki daya aka tara su aka yi hukunci tsakanin su kun ga kamar yadda muka faɗa in dai an zo an tara dabbobi an yi hukunci tsakanin su ai za a yi hukunci tsakanin ni da kai ai ma dabbobi ne a ce mu kuma mu watse zai to sai Allah ya ce wa idhal bihar sujirat wa idhal biharu sujjirat Allah yace idan tekuna aka yi ambaliyar su suka cika suka kama da wuta domin ruwa idan aka yi ambaliyar sa ambaliya ya kai ambaliya wuta yake kama da shi ba ku ga tsunami da aka yi wadansu shekaru ba alma'u fihi an-nar wa an-nar fihi alma'u gashi na ruwa ne yana ambaliya kuma yana tafiya da gobara a cikin sa Allah ya ce to irin wannan yanayi Allah zai sa tekunan duniya su yi wannan ambaliya idan tekun ya ambaliya ya tambatsa kuma sai ya kama da wuta shine wa idhal biharu sujirat sujirat bi ma'ana uqidat za a yi ambaliyan tekuna kuma duka sai su kama da wuta kuma ba su da iyaka da aka ce a'a yanzu ma umarnin Allah suke bi da kaga kogi ke bi ta dindi mai biyo ta can ranar alkiyama za a ce bi kan kowa gidan kowa ka san dai in teku zai ambaliya da bida a tare shi ba ruwa to zai yi ambaliya kuma ya kama da wuta shine ma'anan wa idhal biharu sujirat idan tekuna suka yi ambaliya suka kama da wuta Allah ya ce ina da kace Allah Allah ce na baka ce duk wannan karatu da kaga muke wallahi iya amfanin sa kafin ka karbi rayuwar ka wanda ya mutu yau aka je aka bisin shi shi maganar qur'anin sa ya wuce maganar hadisin sa ya wuce iya abin da ya aike da shi zai tafi amma kai da kake da sauran rayuwa kai kake da sauran dama Allah ya tabbata da mu Allah ya ce wa idhan nufusu zuwijat idan rayuka aka kulla alaka tsakaninsu da yan uwansu ire-irensu dama idan aka yi albiya kowane irin dabi'a kake da shi akwai ire-irenka to sai a haɗa ka da jama'arka yau mai yin baku bisuri fata a tuna a fuwaja jama'atin jama'ati mashaya giya sai a haɗa su da tawagar mashaya giya yan uwansu shi ne ma'anar wani idan nufusu zuwujat idan rayuka aka kulla alaka da yan uwansu mashaya giyan Nijar da mashaya giyan Kamaru da mashaya giyan Najeriya duka tawagar su daya wa idhan nufusu zuwijat mazinatan Najeriya mazinatan Kamaru mazinatan Chadi group din su daya wa idhan nufusu zuwijat ala mu'min Najeriya ala mu'min Nijar ala mu'min Kamaru tawagar su tawagar su daya kowa da a haɗa shi da abokinsa irin wannan zugarku irin ire-irenku za a muku tawagarku Allah ya ce wa idhan nufusu zuwijat idan aka kulla alaka tsakanin rayuka da ire-irensu ɗan uwansu ka san idan aka zo aka taru a filin alkiyama gaba da Allah subhanahu wa ta'ala za a ma mutane hisabi za a ware waɗannan da su gefe waɗannan za su gefe tsawa Allah zai musu sai ya ce musu wa tazul yawma ayyuhal mujrimun ku ware kanku mujrimai ba sai an nuna ka wamtazul yawma ku ware kanku a yau
ayyuhal mujrimun ya ku mujrimai wallahi haka mai laifi ko baka san shi ba malam haka zaka ga yana jan jiki a cikin mutane wa yawma taqumu sa'atu yawma idin yatafarraquna hatta da yace in an yi wannan warewa ba za a saki haduwa ba har abada ai shine a suratul safat Allah yake cewa zai ce wa malaiku uhushurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun min dunillahi fahaluhum ila siratil jahim Allah zai ce uhushurul ladina zalamu ku tattara mini wadannan azzalumai wa azwajuhum ai wa anwa'ahum da su da ire-iren su wa ma kanu ya'budun da duk abin da suka rike kuma bayan Allah Allah zai ce ku tsine mazinata da duk abokan su mazinata ɗan uwan su ware su fa haduhum ila siratil jahim Allah zai ce ku kada su ku tafi da su wuta shine ma'ana wani zan nufu su zuwujat idan rayuka aka kulla alaka tsakanin su da ɗan uwan su kai mutumin kirki a hada ka da mutanen kirki Allah ya san dace Allah ya ce man yuti illahi war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa Allah Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah fa ulaika irin waɗannan masu bin Allah da manzon Allah ma alladhina an'ama Allahu alaihim suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima a ranar alkiyama min annabiyina annabawa was-siddiqina siddiqai wash-shuhada'i shahidai was-salihin da sauran salihai wa hasuna ulaika rafiqa Allah ya ce waɗannan mutanen sun yi nagartattun abokan zama malam idan ka dace ba muna ta karanta kissan annabi Musa ba muna ta karanta duk waɗannan kissoshi wallahi kai zaka je ka zauna ka kaga annabi Musa ya maka tadin gwagwarmayar sa baki da baki fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin Allah ya ce za wani team ne Allah ya samar annabawa suna gun manzanni suna gun salihai suna gun siddiqai suna gun su ma mutanen kirki suna gun haka za a je a haɗu nanu mai yaba da kake ji muke karanta bisa za ku je ku zauna ita za ta baka labarin duk abin da ya faru da ita Allah ya ce ai abokantaka ya yi kyau abokan zama sun dace waɗannan abubuwa duka da muke karanta wallahi kankanin lokaci ne za ka ga ya zuwa wallahi kankanin lokaci ne za ka ga ya zuwa to haka kuma wadda ya muna da aikinsa to shi ke nan kamar kuma a mana haka Allah ya samu dace sai Allah ya ce wani zai mawu da tusu ilat wa idhal maw'udatu su'ilat Allah yace idan wacce aka bisne ta da ranta ita ma aka tambaye ta bi ayi dhanbin qutilat wai akan wani laifi ne aka kashe ta Allah zai tafi yace mata ke me ki kai baban da ya kashe idan yaro ne wani likita ya zubda ciki Allah zai tafi yaro yace mishi kai me kansu suka kashe ka sai Allah ne ma ban san me na musu ba sai a tura shi gun likita a ce ka je ka tambayi wancan mutum me kan shi kashe ka sai zo ya sami ka ce maka wani me na maka kashe uwarsan sai je ya sami ta ya ce mata mama me na miki ka kashe uwarta da ta bada shawara a zub da ciki sai yaro je ya sami ta ya ce mata wai wacce ne miki kika sa ka kashe ko shawara ka bada wallahi sai an turo maka yaron ranan da ya ce maka wani me na maka bada shawara ka kashe wai har kaje ana zuga mutum wai shi likita ne ya kware ciki ko ya kai wata bakwai yana iya zubarwa to shine mene shine mene akwai abin burgewa a ciki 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 ko a jikin anniya yake cikin musulmi ne inji manzo annabi wata ran ya kalli ɗakin ka'aba yace na rantsi da wanda raina ke hannun kiran musulmi daya ya fi ki daraja ga Allah ka'aba annabi ya ce da ku haɗa kai ku salwantar da ran wani musulmi guda daya annabi ya ce ya fi muku sauƙi ku haɗa kai ku je ku buge ka'aba babu ka'aba babu ka'aba ya fi sauƙi a wajen Allah akan a ce wani musulmi ku kashe eh akan a ce wani musulmi ku kashe
annabi yace a hadisi law anna ahla samawati wa ahla al-ardi ishtaraku fi dami mu'minin inda mala'ikun da suke sama duka da mutanen da suke kasa duka za su je su hada kai su zubda jinin wani musulmi da la akabbakum Allahu fi nar Allah ya tola duka wutar kai su Allah Allah eka kujera ce ta kunna ka ta same ta sai kaji an kashi sama na mutum shi kujera ce ta ciyaman akan ta sai an zubda jin sai an zubda jinin mutane kujeran da za a ce sai wani musulmi ya mutu me amfanin ta me da in a ce wani musulmi ya mutu a sanadiyar bukata musulmi sai kuskure ake kashe shi sai bisa kuskure larabawa sun yi wannan ganganci kafin zuwa musulmi saboda kin ƴaƴa mata da suke idan mutum ya haifi amace sai je tura rami sai bismita ita ma Allah ya ce za a tabi ita a tambaye ta me kika ba baban ke kashe ki to me ta mishi ba al-maw'uda هي التي كان أهل الجاهلية يدسونها في التراب كراهية البنات. بودع في أمر سيدي كشيك. يجي تونا رامي بسنتا. باسو باسو باسو. السورة النهل الله يشين. وإذا بشر أحدهم بالأنثى. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون الله يتي وإذا بشر أحدهم بالأنثى إذن أكي البشر ما تيدك تتنسو تيو ما تستاهي في آمتي زل وجهه مسودا وهو كظيم الله يتي سيبسكسا تتربني تيبكي saboda abin da aka haifa mishi ba isu ya tawara min alqaumi ai ya tagayyaru min alqaumi har kuya yake a cikin mutane ba isu ya fita fili za a dinga nuna shi a ce ga can wanda matarsa ta haifa mishi min su ima bushira bihi saboda munin abin da aka mai almishi sai ya koma ya zauna yana cewa ayumsikuhu ala hunin shin zai ci gaba da rike wannan yarinyar akan kaskanci da walakanci am yadusuhu fitra ko ya dauki abin da aka bisnan abin da aka haifa mishi ya bisne a cikin kasa ala Allah ya ce kusara da sa a mai hukum tir da hukunci da suke hukuntawa akan yaya mata akan yaya mata Allah ya ce tir hukunci ne yayin ba su so musulunci da yazo sai ce daran ta daran kare ɗaya ne har ana magana wai ƴancin mata ai in dai mutum yana so ya fahimci ƴancin ɗa mace na ran sai da Allah ya zo shi musulunci matsalar da ake samu muna taimakawa ma waɗannan ƙungiyoyin Yahudawa ta hanyar da muke rike matakunmu mun fahimta ko wato suna amfani da wata dama ce waɗannan ƴamace a musulunci in aka ce ƴamace ce wallahi ta fi ƙarfin wani ya nuna mata yasa to amma mu kanmu yadda muka ke ɗaukar hakkin da shari'a ya ɗora mana a kanmu na riƙe ƴaƴanmu mata da riƙe matanmu waɗanda suke cikin gidajenmu ya taimaka a yi amfani da wannan damar a yi farfaganda domin a yafi addini haka ne ka ga matan mutum kamar baiwa wani aboki zai iya amfanin abokinsa amma mata ba za ta amfani da jinta haka ne aboki suna zaune da abokin shi zai ce wani kana da 200 ne jikin shi ya bashi wani akwai 500 ne abinka ya bashi duk abin da zai bashi su za su za ka samu ya shekara bai taɓa ba mata su kyautar 200 kun fahimta inda za mu zo mu bi tsari yadda addinin mun shi fada mana wallahi tallahi da ba wacce ta isa ta iya zama da wani in ba musulmi to duka waɗannan yara da aka bisu Allah zai ta da su ya tambaye su Allah ya yi duka a Qur'ani kar a cutar da su kar a kashe su saboda talauci ko saboda wani yanayi wala ta tulu auladakum kashe tunna wala ta tulu auladakum min illa Allah ce kar ka yi lissafi
nan gaba za ka shiga matsala da halin kakanika ne ya saka kashe danka kar kuma ka yadda don ka shiga talaucin ka kashe danka duka Allah ya komai a hannun Allah yake Allah ke gudanar da shi Allah ke sarrafa shi yadda yake so kuma a haka ne gudanar haka ne kuma haka ne so da kar ka yadda kana nas ko kana likita wani ko ta gefe ya hada kai da kai a zubar da ciki ko cikin kwana uku ne kar kai ka san akwai munafukan malamin da suke cewa wai in me kai wata hudu babu komai in jiwa ba komai in jiwa in jiwa ya babu komai Allah ya samu dace Allah ya ce wai idan mawudatu su'ilat idan ƴaƴan da aka kashe aka business su da ransu aka tambaye su bi ayi zambin kutilat da wani laifi ya zan dalilin kashe su me suka yi aka kashe su Allah ce to waɗanda suka yi kisan me da su ce kai ne da ka ce Allah ya samu dace Allah ya samu dace sai Allah ya ce وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ اللَّهُ يَتِي إِذَا تَكَدُّ نَرُبُوتَ أَيُّكَمْ بَايِ نَا أَيُّكَمْ بَايِ aka zuba aka watsa su zuwa ga bayi wanda za a bashi na shi ta dama an bashi wanda za a bashi tagu an bashi Allah ce idan kaga ana wannan kasa takardun a filin alkiyama Allah ce kai tunanin me zai kasance kai naka ta ina za a baka wa idhas suhufu nushirat takardun ayyukan bayi idan aka watsa su a filin alkiyama kowa aka raba mishi nashi aka bashi wa idhas samau kushidat sama Allah ya ce idan aka fede ta idan aka daye ta sama daye ta ake wannan sama ba ita bace saman da za a ci gaba da rayuwa da ita a matsayin sama wannan kasar ba ita bace kasar da za a ci gaba da rayuwa da ita a matsayin kasa a suratul ibrahim Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa radu lillahi al-wahid al-qahhar sama za a nade ta نطوي السماء كطي السجل للكتب يد أكي النبي تكد هكا هكا زاء النبي تأفي البيت كسر ما النبي النبي يتي كسر بزاء حسابي أكنت النبي يتي قاك فارا سلك من ألي هنا من جنك وانا النبي يتي أني في أكنت با أكنت ذا ليبا قسيا بسكيا الله يتي وإذا السماء كشبت إذا أكا داي سماء aka zo canza sama Allah ce lokacin da ake daye ta ya za ka kasance wa idhal jahimu su'irat Allah ce idan jahannama ita ma aka hura ta aka rura ta ta fara tafarfasa tana bararraka Allah ce yaya za ka yi wa idhal jannatu uzlifat aljanna idan aka kusanto da ita domin da wuta da aljanna duk kusanto da su ake wannan a kusanto da ita ga mabarnata wannan a kusanto da ita zuwa ga masu tsoron Allah wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id Allah ce za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah Allah ce ba tare da an nisantar da ita ba wa idan jannatu uzlifat Allah ya ce alimat nafsun ma ahadarat wannan shine jawabin duk abin da muka karanta da Allah wasu idza shamsu kuwirat wa idza al-jubnu kadarat wa idza al-jibalu suyirat wa idza duk abin da muka karanta jawabin karshe Allah yace alimat nafsun ma ahdarat kowace rai a wannan ranar za ta tuna da abin da ta aikata lokacin da duk kaga waɗannan abubuwa suna faruwa Allah ya ce za ka fara lissafi abin abinda ka aikata za ka sha ko ba za ka sha jama'a mun fahimta alimat nafsun ma ahdarat Allah ya ce kowace rai za ta san meye ta halartar ma'ana meye ta aikata abin za ka yi makanka da kanka lissafi a suratul ibrahim Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat كل نفس ما عملت من خير محضرا
وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه الله رؤوف بالعباد الله يتي يوم تجد كل نفس ما عملت رند قوة رأي ذات جيت ترس دا أبين دا تي سان ترس دا نوبا ترس دا راك يوم تجد كل نفس ما عملت رانر دا قوة رأي ذات ترس دا أبين دا تأي كتا من خير نعل خيري مهدرا غاشي أهل رجي وما عملت من سوء أبين دا تأي كتا ممونا غاشي أهل رجي الله يجي تود لو أن بينها وبينه amadan ba'ida za ta yi buri idan ta ga mummunan aiki da ta nesance shi nisa mai nisa inja da tsakaninta da wannan aikin rayuwar da ta yi a duniya da ta sani da ta nesance shi nisan da ya kai gabar da yamma a duniya kuma an ce ya bari ya ki bari sai Allah ya ce wa yuhadhirukumullahu nafsahu Allah ya ce fa Allah yana tsoratar da ku kansa Allah ya ce ku kiyaye wani habbirukum Allahu nafsi Allah ya ce ku kiyaye wallahu raufun bil ibad Allah mai tsananin tausaya wa bayi ne akan abin da suke aikatawa to shine Allah ya ce alimat nafsun ma ahdarat kowace rai Allah ya ce za ta san za ta tuno da abin da ta aikata Allah ya sa wannan lokaci alkhairi muka aikata abin da muka yi wanda ba daidai ba kuma Allah ya yi Allah ya san dace to sai Allah ya ce فلا أقسم بالكنس للدوار الكنس الله يتي فلا أقسم بالكنس لا دتكي تكيون فلا أقسم لا تزائد التي تفيد التوكيد لا بما أنا أقسم بالكنس الله يتي إنا رنسوا دتورارين دكي جنوس أسما إن درياي idan gari ya waye ku daina ganin su Allah ya ce ina rantsuwa da su al-khunnas jam'i ne na al-khanis al-khanis shine taurarin da zai fito in dare yayi ka ganshi da hasken sa in gari ya waye ka rasa ta ina yayi Allah ya ce fala uqsimu bil khunnas ina rantsuwa da waɗannan taurari da kuke ganin su in dare yayi idan yammaci ta yi Allah ya ce ku daina ganin su al-jawaril khunnas Allah ya ce waɗanda suke gudana a magudanan su har su je su koyi da ba ku ganin su idan gari ya waye sai Allah ya ce wallahi idza asas Allah ya ce ina rantsuwa da dare lokacin da ya fiskanto da duhun sa lokacin da dare ya fiskanto kuna cikin ini ba duhu na fara hawwa kanku ba Allah ya ce ina rantsuwa da wannan lokacin wadansu malamai suka ce wallahi idza asas ay wallahi idza adbar ina rantsuwa da dare lokacin da ya juya baya yanzu kuma an nufi gari zai waye Allah ya ce ina rantsuwa da wannan lokacin sai Allah ya ce wasubhi idza tanaffas Allah ya ce ina rantsuwa da asuba lokacin da ta numfasa za ta feso da hasken wayewar gari Allah ya ce ina rantsuwa da wannan lokacin sai Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim na'am ذي قوة عند ذي العرش مكين Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim lalle wannan alqur'ani Allah ya ce maganar wani manzo ne mai karanci shine mala'ika jibril bi quwwatin ma'abucin karfi shi yasa Allah ya zabi mala'ika jibril ya zo da aikan domin yana da waɗannan sifofi shine allamahu shadidul quwa Allah ya ce yana da karfi bare in zai zo da wahayi wani ya tare shi bude mishi ido Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim lalle wannan alqur'ani magana ne na wani manzo mai karanci bi quwwatin ma'abucin karfi inda dil arshi makin sannan na da daraja a wajen mai al'arshi waye mai al'arshi yana da matsayi yana da daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala muta'in thumma ay muta'in hunaka Allah ya ce a can ma cikin mala'ikun shi abin yi wa da'a ne a cikin mala'ikun shi mala'ika jibril ogani inji Allah amin Allah ce kuma amintacce ne bai cin amana duk aikan da aka bashi yadda aka bashi aikan haka yake zuwa da aika jama'a mun fahimta a cikin wannan aya Allah ya jingina alqur'ani cewa magana ce ta mala'ika jibril innahu laqawlu
rasulin karim lalle wannan alqur'ani magana ce ta wani manzo mai karanci bi quwwatin ma'abucin karfi inda bil arshi makin sannan kuma yana da matsayi da daraja a wajen mai al'arshi ma'ana na da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a suratul hakka ma Allah sai jingina qur'ani mu manzon Allah innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'ir Allah ce ai qur'anin nan maganan wani manzo ne mai karamci nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi malam muhammadu aminu shankidi yace a cikin alwaqul bayan fi idahi alqur'ani bil qur'an cewa jingina magana zuwa ga jingina alqur'ani zuwa ga wani Allah a ce maganar mala'ika jibril ne ko magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wannan uslubi ne na larabawa kuma uslubi ne na galibin yarurruka da suke magana a duniya ya halatta a musulunci wanda ya bada aiki da wanda yayi aikin duk wanda kace yana aikin kai dai ba kai kure ba kun gane magana idan kace gwamna yana mana falta yayi in kace jibus bai ka tana falta yayi duk wanda ya bada wani aiki yace ai aikin ko ya bada umurni to wanda yaje ya rungumi aikin yana yi idan kace shi yake aikin yayi in ka kauda shi kace wanda ya turo shi ne nan ma yayi jama'a mun fahimta yanzu ku duba raqumar annabi salihu alaihi salatu wassalam mutum din ya kashe fanadau sahibahum fata'afa fa'aqara Allah ce sai suka kira sahibin su shaqiyin su shine ake ce mishi quddaru fata'afa fa'aqara Allah ce sai ya karbi takwami mashi sai ya je ya soki raqumar annabi salihu ya kashe ta shi kadai ya kashe ta amma da yake manyan garin su suka hadu suka kira shi suka bashi aikin ya kashe in Allah zuwa qur'ani kawai ta yake yi fa kadzabu fa aqruha Allah ce sun kashe ta saboda su suka ba da umarni in ku kuna gani sabbi su waɗannan su yalla ba irin ba su suka kashe ta ba amma Allah duk inda yazo a qur'ani yakan ce fa kadzabu fa aqruha fa aqrun naqa Allah ce sun kashe umar Allah duk da mutum ɗaya ne ya soke ta to wannan ka'ida ce duk wanda ya bada wani umarni ko ya bada aiki in aka zo aka aiwatar da aikin in kaga dama ka ce wani ne yayi in kaga dama ka ce wanda yayi aikin shi yayi in ku kun gane yanzu ka duba mutuwa Allah a Qur'ani yake cewa Allahu yatawaffal anfusahina mautiha a wani buku kuma yace kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum anan Allah yace Allahu yatawaffal anfusahina mautiha Allah shike karbar rai in kwana ya kare anan sai yace shi yake karba duk da mala'ika ne ke kashe ku Allah ne yake kashe mutane ke karbar ransu shi ne tunda shi yace a kashe su kun gane da sani a can kuma Allah sai yace kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum mala'ikan mutuwa azra'ilu shi yake kashe ku in ga dama kace Allah ya karbi rayuwansa yayi in ga dama kace mala'ika mala'ika azra'ilu ya karbi ransa yayi saboda turo shi aka yi shi yasa a musulunci inda za ku dauke ni ku tura ya kashe wani in aka je aka kama kun kun kai dubu duka za a kashe a musulunci da wanda yake san da wanda ya tura ai kisan aiki dai su kai kun gane magana to tunda Allah ne ya aiko shi da Qur'ani ya bashi maganan ya kawo kuma shi yazo ya karanta wa annabi karatun in an ce karatun daga bakin sa ne yayi in an ce maganar Allah ne yayi shi yasa tururuwan Qur'ani da ake cewa wa qalat namlatun sai tururuwa tace in ga dama kawai sai kace ma alaran ma me Allah ya ce kawai sai kawo duk da maganan wa qalat namlatun tururuwa ce tace tunda yanzu Allah abinda ta faɗa shi ya dauko yake gaya mana in tururuwa ne tace tace in mun ce Allah ne ce mu Allah ne ya gaya mana mun fahimta ko amin to sai Allah ya ce وما صاحبكم بمجنون الله yace wannan sahibinku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mahaukaci bane domin lokacin da annabi yazo da wa'azi cewa suke mahaukaci ya haukaci ne a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun zamu bar ababan bautan mu saboda wani mawaki mahaukaci Allah yace a barja bil haqqi wa saddaq al mursalin ba mahaukaci bane wama sahibukum bimajnun sai Allah yace wala qadara ahu bil ufuqil mubin ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika jibril
bil ufuq al mubin asasannin sama bololo ya ganshi ba bai ganshi ba saboda duk inda yake malaika jibril zai gane balle a ce wani shedani ne ya rikide ya zo mishi har ku ce hauka ce a'a ai ya taba ganin malaika jibril ya ganshi ko bai ganshi ba a can wata sura yake cewa afatumaruna ala ma yara afatumarunahu ala ma yara Allah yake za ku yi musu da shi akan abin da ya gani ya ganshi ko bai ganshi ba annabi yace ni na ganshi da fukafukansa guda 600 fukafukansa 600 kuma kowanne ana faffallata Allah akai kai yanzu idan an ce fukafukai guda uku ma sai ka ce to ya ra'ayi a tare su saboda idonka abin da ya saba maka gani fiffike biyu to mala'iku da suke wani fiffiken sa biyu fa'il salawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan quli ajnihatin ja'ilil mala'ikati rusulan quli ajnihatin matna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha yazidu fil khalqi ma yasha Allah yace duk waɗannan mala'iku da nayi su waɗansu fiffiken su biyu wa thulatha Allah yace waɗansu na musu fiffike uku to kai sai ka kira ɗayan ta ina za a makara kuma an makara wa ruba wani an mishi hudu yazidu fil khalqi ma yasha Allah yace ina karawa a cikin halitta wani sai an mishi biyar mala'ika jibril shi kadai fiffike ɗaya shi ne yake malam ka duba akwai kadan doniya da zaka ganta ita kadai tana da kafafu sun kai ɗaya kuma wallahi kowanne tana taka shi inda zaka je ka rike ta ka cisge kwaya ɗaya ba za ta iya tafiya inda zaka cisge guda ɗaya a cikin kafafu ba za ta iya jira saboda Allah ya rubuta mata a kansu duk za ta taka kuma akai take taka Allah yace wala qadar ahu bil ufuqil mubin haqiqa ai ya ga malaika jibril asasannin sana asasannin sama a bayyane bololo a fili sai Allah yace wama huwa ala al-ghaibi bidhanin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba marowaci bane akan wahayi wahayin da aka mishi baya alawa kiran mutane yake bi yana gaya musu yana bin su lungu lungu yana karantar da su wama huwa ala al-ghaibi bidhanin bima'ana bibakil ba marowaci bane baya hana karatu baya hana wahayi duk abin da aka sanar da shi na gaibu shi ma zai zo ya gaya wa al'ummansa ya gaya musu da abin da Allah yace ga yadda za a ma mutane hisabi ga yadda za a ma mutane hukunci sai Allah ya ce wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim Allah ya ce wannan alqur'ani ba maganan wani shaytani jefaffe bane ba wai aljanu suka kawo manzon Allah alqur'ani ba ba wani boka ko wani shaytani ya shiryo qur'ani ba manzon Allah ba Allah ya ce a'a so ikin littafi ne da ba sai Allah ya ce fa aina tadhhabun Allah ya ce wai ta ina kuke bi ne wai ina da kuje ne Allah ce ga hanya na nuna muku fa aina tadhhabun Allah ce ina za ku ci kamar mutum ne ya ce maka zai zo school of nursing sai kaga ya kama hanyar ningi ai raka ce mishi wani ina raka ce Allah ce ba aina ki sanar ya ana muku wa'azi ana karantar da ku Allah ce kuna bin wata hanya Allah ce ina da ku ci me kuke nema idan duniya ce Allah ce na ba ku labarin duniya idan duniya ce na ba ku labarin duniya Allah ce ko ku da labarin da na ba ku bane ko ba ku da labarin da na ba ku bane fa aina tazhabun Allah ce ina za ku je ina ga hanya doron hanya madidiciya fa aina tazhabun Allah ce to ina za ku je ina za ka je ina za ka je ta ina za ka bi ta ina za ka bi ka zo ka bi tsari da hanya da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta maka da kasa sai Allah ya ce inna huwa illa dhikrun lil alamin na'am liman sha'a min Allahu akbar wa ma tasha'una illa illa zikirun lil alamin qur'anin nan ba komai bane inji Allah face wa'azi ne ga dukkan tarihi an saukar da shi ne amma mutane wa'azi a karantar da su ta farkin tsira a nuna musu hanyar da zai cutar da su liman sha'a minkum an yastaqim Allah ce wanda ya so daga cikin ku ya kama hanya tariya
liman sha'a minkum an yastaqim Allah yace wanda ya so daga cikin ku ya tsayu tar akan doron shari'a ina kun ji abin da Allah ya faɗa liman sha'a minkum an yastaqim idan ka ga dama ka ga Allah ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yace in ka ga dama ka dauki hanya hanyar da kake bi kurarriya ce ba za ta kai ka ba liman sha'a minkum al-mustaqim kunga uslubin al-qur'ani kenan dama imam al-qurtubi yace duk surar da kazo kake karantawa a cikin al-qur'ani idan kana so ka more tafsirin al-qur'ani ka je karshen domin duk surar da Allah ya dauko to idan ya zo karshe kuma shawara yake ba za a maka fada kar kai kaza akwai kaza gaban ka akwai kaza akwai kaza to idan an zo za a rufe surar sai kaga Allah na baka shawara yana nuna maka yadda ya kamata in kaga dama ka dauka in kaga dama ka dauka haka ne kuma wani daga cikin malamin ne yake cewa duk lokacin da ka zo za ka fassara wata sura ta Al-Qur'ani ya ce ka yi ƙoƙari ka fassara ta da kyau kar ka ga lokaci zai kore maka ya ce ka yi ƙoƙari ka ba da lokaci ka fassara ta da kyau ya ce domin wata sura ran da ka fita a cikinta kuma haka ne ba za ka sake dawowa kanta haka ne ko wannan tafsirin Qur'ani yana da wahala ka samu wanda ya tafsirin Al-Qur'ani sau biyu ko sau uku ya dauko daga baka ya je ya kai nasi ya sake daukowa ya kai ya sake dauko na uku yana da wahala ka samu yanzu ga shi mun zo karshen sura to yanzu a ce za mu gangara mu je nasi mu sake daukowa daga bakar mu sake dawowa wannan sura arama sai da yanzu to shi sa duk abin da aka karanta kafin a yi ban kwana da suran kai kokari ka dauki abin da ka dauka domin ka amfane ta Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim wanda ya so daga cikin ku Allah ya ce ya daidaita akan tafarkin Allah wa ma tasha'una illa an yasha Allah kuma babu abin da za ku so ya kasantu in ba Allah ya so ba wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah babu wata rai da za ta yi imani in ba da iznin Allah ba shi yasa shi kanshi tsayuwa akan shari'a ake neman ka dinga neman taimakon Allah Allahumma inni as'aluka al-huda wa taqwa wa tafawul gina ka dinga roƙon Allah ya tabbatar da kai akan wannan doron tafarki madidici Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allah amma ko kun so kasantuwar abu ba zai kasantu ba sai in Allah ya so illa an yasha Allah rabbul alamin sai in Allah ubangijin talikai ya so kasantuwar sa Allah ya shirye da mu doron tafarki madidici to jama'a wannan shine karshen suratul tawbah abinda mun karanta cikin daidai Allah ya ba mu lafiya banda muka yi kure ya fi mana ya ba mu ikon karanta daidai na gaba idan za mu karanta Allah ya sa mu dace Allah ya sa mu dace mai wannan tambaya ya ke cewa mana Allah ya kara maka lafiya da tsirrai wani uba ne ya yi cikin aurar da yarsa sannan wanda ya niyyar mai auren nan tabbata har Allah ya sa aka kawo ka da su bayan an kawo sa da ka zo a yi aure ne kuna shan gaban aure ne ya fi kamar zuwa a yi aure sai ya tabbata cewa wanda za a aurar mishi da yarin shi din ko ya yi ciki ma kanwarsa kanwarsa da wani ne alakan haka kai haba malam haba malam ai ko ya kawo sadaki ba ya yi ciki wa kanwarsa ba ko sinima kuka je yana ji ya halatta a warware ko sinima aka samu yana zuwa ya halatta a warware duk mutumin ko an bashi mace ko an sa ranar aure sai wani abu ya bayyana na shi fasiki ne a musulunci ana warware wannan ita ce shari'a amma har yayi zina da kanwarsa wannan har yayi ciki ma kanwarsa wannan in kun bashi yarinya ma ai dauda kawai zai sama zai gurbata mata family ba ya'yanta za su zama abin nunawa a cikin gari al-khabisatu al-khabisi maka a nemi mutumin kirki a auren shi yana daga cikin abin da ake warware nema annabi ba yayi doka ba ba a nema akan nema to ana warware nema shine lokacin da ya bayyana bayan an bashi yarinyar sai aka gane yana shan wuri ko gobe za a daura auren ana warware ba a warware bai ko a nemi wani mutumin kirki a bashi duk wani abu da ya bayyana na gurbatarsa ana warware nemansa a nemi wani a bashi balle masinaci balle masinaci wallahi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta